Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 63. Duk sai da na sauke mai isata sannan ce to yi haƙuri amma ta. Ga nan zuwa zan miki abin da yake so. To me yasa ni kake min haka ko ka daina suna ne? Ina son ki mana. Ta yaya ma za ki fara wannan tunanin? Bana fata kuma bana tunanin akwai ranar da zan ji son ki ya ragu a zuciyata. Ki yi haƙuri ki bi ni da addu'a har Ubangiji ya yaye min damuwata. Da na tuno da abin da yake damuna sai in ji raina ya ɓaci. Shi yasa a kowane lokaci nake miki magana hayaniya. Ina nan ina jiran mumi da ta sallame ni zan zo wurinki. Ai hakan yayi miki ko? Eh. To biki ce min kin gode ba. Murmushi ne tare da cewa godiya nake mutumina. Yau jarumata na gode. Yana faɗin haka ya tsinke kira. Bin waye shi da kallo yace mata kenan. Ita ba abin da ya dame ta. Shin ina lafiya ko ina cikin yanayin fushi? Me ya same ni bayan na fito? Babu ya hanya ba komai. Ita dai burin ta ai mata daidai. Zan faɗa mata ba a kira namiji kai tsaye a faɗa masa damuwa sai an tabbata yana cikin nutsuwa. Mami ta daɗe bata dawo ba har an shirya iso gidan dan shi zai mai da maman Jidda tunda al'amin baya nan. Kuma tsarin nan Mami ce ta tsara shi. Kwata Ashir bai san duk yana nan ba. Ita kuma maman Jidda tana gama shirin ta fito falo. Dan Mami ta yi mata waya cewa wanda zai kai ta ya iso ita ma tana zuwa yanzu. Shine ta yi fakin ta bayyana a falo. Cikin girmamawa da mutuntawa Dikko ya gaishe da surkai shi. Baya ba fallasa ta amsa tana ta rike fuska. Ko inda take bai sake kallo ba. Ita kuma ta cigaba da cunkusawa cikinta abinda ta samu an ajiye mata dan karin safi, tunda za ta iba hanya ko kunyar sarakuta babu. Dukko kuma fita ya koma mota yana jiran Momi. Yana zama ya ga Ashir ya sha ta baya da gudu. Tsaki ya tare da kallon agogon jikin waya, 8:30 na safe, kuma har yanzu Momi bata fito ba. Shawara ya yanke kawai ya fara ganin Jidda, kuma su ma suna bile ya zane su kamar yadda ya zane ƴan uwansu. Zai je ya dawo kafin ta gama ta fito. Tashin mota ya nufi gidan shi. Yana fita Momi ta fito ta ga babu Dikko, kawai ya wani bace abin shi. Mami ko tana shiga wuri ta samu ta zauna tana yi ma ƴar uwarta magana. Amma ke da ke gidanki idan kin tanka maman Jidda ta yi magana, sai wani cika take tana batsewa. Mami ta ji ba daɗi amma ta haƙura ta kanni, dan abu na ƴan uwantaka dole sai an haɗa da haƙuri da kuma kai zuciya nesa. Da ta tashi tafiya duk abin da Mami ta bata cewa ta yi ita ba baƙuwa arziki bace ba. Ta fi ƙarfin ita a bata wani abu ta amsa, ta riƙe ƙila za su yi mata amfani wurin nema wa dukkan rubutun dangana. Mami ta ce wani irin rubutun dangana kuma? Maryam gaskiya ni na kashe wannan auren. Cikin tashin hankali Mumi ta ce, "Yayi dan girman Allah ki yi haƙuri, wai me matsalar ki ne?" Kuɗi, bambancin kuɗi ne, ke naki dan gwamna ne ni kuma gwamnan za ta aura gaba ɗaya. Zaɓe yana tunkarowa bana tunanin za ku sake zarcewa. Siyasa za ta wurgar da ku a can tsohon gidanku, gidan gwamnati kuma zai zama na masu rabo. Mumi ta ce mu kenan masu rabo. Ina ji a jikina mun ci kuma sai mun sake wannan zaman. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidan gwamnati sai mun maimaita shi. Maganar kuɗi kuma ba damuwar Dikko bane ba, saboda shi ba su ne gaban shi ba. Yana da su da tunaninki da ƙwaƙwalwarki ba za su iya ɗaukar misali ba. Dan da ya bi izza kuɗi da mulki wallahi Jidda bata kai mace ba a wurin shi. Maman Jidda tace ai ko ke kin san Jidda mace ce har da gyara. Gwamna da kanshi yake santa. Gwamna fa. Shin ke kin raina gwamnati ko? Ban raina gwamnati ba, amma ni ma na san nawan. Tunda ya fara sai ya taka matakin da baki tunani. Da haukan zai taka matakin da hanni bana tunani? Mami tace ba mahaukaci kuma ba hauka dukkan duniya. Zamani ɗaya tak a ƙarni matashi mai sa'ar rayuwa. Yaro da kuɗi abokin tafiyan manya. Mahaukaci da kuɗi kuma mai hankali babu. Gwamnan da yake tunanin kashe auren Jidda saboda shi. Tun kafin da ganshi na san waye shi, na tabbata duk kuɗin shi 30 baya na Dikko ɗaya. Yadda baki tunani Dikko ya kafu, shi kanshi uban shi alfahari yake da shi. Ya ce ya san ko bayan baya raye zai tallafi ƴan uwan shi. Shi yasa ya dage sai da tabbatar ya gina Dikko sosai. Amma duk da haka shi kuɗi ba su ne a gaban shi ba. Shi yasa yake rabar da su kamar hauka. Abin da yasa na kafe sai Dikko ya aure Jidda, dan naga wasu ma sun ci bare nawa. Ba na son ya baku shi yasa na haɗa auren Jidda da shi. Dan na san Dikko ba shi da mutunci, idan ni ce yau gobe bana nan. Na gina ku ne ku ƴan uwana, ko bayan bana raye arzikin Dikko ba zai muku halacci ba, saboda akwai Jidda. Amma idan har kika kashe auren nan kuka babbare kuka hana zumunci, wallahi gidan Dikko a raba za ku zama. Kuna iya zuwa ma ta ce muku baya nan, kuma yana nan ta hana ku ganin shi. Kallon banza ko magana mara daɗi kuka yi matar shi na san tabbas sai ya taka muku birki. Ko kuma ya ɗauki matakin hana ku zuwa gidan shi ba abu bane mai wahala a wurin shi. Ni bana miki hasada kuma bana miki bakin ciki dan yake za ta zama matar gwamna. Shawara na baki dai dan ke ce, ya kamata tun yanzu ki daina tunanin kashe auren. A sanyaye kuma ta ce, kuma ke ce zaki amshi kuɗin nan ki fara nema wa iki rubutun dangana tun yanzu. Kuma ke ce zaki amshi kuɗin nan ki fara nema wa iki rubutun dangana tun yanzu. Da ɗaya ta karga mata. Idan dai har ya kafa soyayya shi a zuciyar Jidda to sorun ku. Ina jajanta muku domin ni kana ban san a ina duk ya gaji zuciya ba. Da zaran ya yanke hukunci to fa ko kanshi baya saurara. Kar ki raba, domin yadda muka yi zaman nan zamu sake maimaita shi idan har kika tafi da Jidda. Wallahi kuma duk ya san dalili to fa tabbas yadda kika san ki rubutu a saman sabon allo bai bushe ba ki tsoma shi a roba tare da kin murza ba. Rubutun zai sauka. To haka Jidda za ta wanke a cikin zuciyar shi. Shawara ta rage taki, neman rubutun dangana da mafita yana wurin ki. Tana faɗin haka ta wuce ciki abinta. Maman Jidda kuwa fita ta yi don Ashir ya fita da duk wani abu nata. Haka ta fita waje ta ruwan rashin mutunci, wai Maryam tana mata hasada.
mai takarar gwamna yana son ƴarta take jin zafi. Uwar Momi ta riga ta yi kuka shi yasa kowa yake ganin Momi bata kyauta ba. Abu har ga ƴan uwanta, ashe ba a kishi ba har ƴan uwanta ma bata riga musu ba. Sai da ta gaji da tonon silili ta tono musu asiri. Dan wasu ba su iya riƙe ɓacin rai ba. Idan suna fushi sai su manta da abin da gaba za ta yi. Su kulle idanuwa su yi ta wulaƙanci na rashin lissafi. Ko a mota haka ta ci gaba da wulaƙanci su ƴan gadon rashin mutunci. Duk yadda Ashir ya so ya nuna mata waye Dikko idan ta ya rufe. Ita mai takarar gwamna kawai kuma sai ta kashe auren. Da ɓacin rai suka isa GRA duk har ya zane su Nabila. Su ma ya farfasa musu jiki ya wuce wurin Al'amin. Haka ta sake yar jidda har da murdiya suka kama hanyar Kaduna. Duk bai san wainar da ake toyawa ba. Mami ko ta yi kukan bakin ciki. Ba ta tunanin idan ba ta rayu wannan karo za ta bar Dikko ya zumunci da ƴan uwan shi. Dole a sake ma Dikko wani auren a cikin familin dadin shi. Lokacin da Dikko ya isa Al'amin har ya dawo kuma ya shaƙe Suwaiba tana ta harba mutuwa. Harbi ɗaya Dikko ya mishi a ƙarƙari ya sake sumewa. Da kyar Suwaiba ta nuna Al'amin ta ce shine. Idan baka yadda ba kuma ka tambayi Mustapha zai maka bayanin komai. Wane Mustapha? Mustapha da ka sani kuma sai da ya zalunce shi ya munafince shi ya ci zalunci sosai. Daga haka ta ɗauke. Duk ya sa aka tafi da ita asibiti kuma a tsare ta. Al'amin kuma ba zai dake shi ba sai ya dawo. Sai da ya sake komawa ta gidansa ya tafi da abin da za su yi kalaci kuma bai je wurin Momi ba. Sai 10:15 na safiya ya isa gida. Lokacin har na shirya. Ba fa inda zaki je yarinya. Bai sake magana ba ya zauna a gefen gado sannan ya ce, "Wai me mutumin cikin bacci yake ce miki ne? Ni ma bana son wannan tatsuniyar." "To wani iri ne?" "Na manta." "Ke? Bana son iskanci. Ni zaki faɗa min kin manta?" Cikin ɗaga murya da haniya ya faɗa. A tsorace nace kamar shi biyu ce. Duk na faɗa masa sifofin shi da na sani. Tashi yayi tare da kwantar da ni saman gado ya ce, "Me yace miki Al'amin yayi mishi ne?" Bai faɗa min ba ka tashi ni daga bacci. Dan da ni yayi ta ƙarfi ya ce kuma bacci ki tambaye shi abin da Al'amin yayi mishi. Kirma jikina ya fara yi cikin kuka nace ai ba zai zo ba. Ranakun zuwan shi daban ne. A sati su biyu yake zo min kuma ni ban san wace rana da wace rana bace ba. Ke ki bacci ko in kashe ki? Fashewa ne da kuka nace duka ka kyale ni dan Allah. Zaro ido yayi cikin bacin rai yace ba zan kyale ki ba a rada sai kin yi bacci. Duk kwa dan Allah. Amma ta dan Allah. Mintuna 30 na bai ki bacci ki zo min da duk wannan amsoshin. Me yasa baya zuwa sai a bacci? Me yasa bai zo wurina ba sai wurin ki? Me Al'amin yayi mishi zai tuna mishi asiri? Me yasa yake son ki goge recording? Me yasa yake kwakule ido? Me yasa ba su cire naki ba? Ya kuma nuna miki hanya ta yadda zaki gane zuwa inda kika ce sun binne tsafin su. A cikin mintuna 30 idan kuma kika tashi babu wani bayani zan kashe ki ke ma kin zama munafuka kenan. Gawa ki zan jefar da ita cikin ruwa. Kadoji na su cinye ki banza kawai da ki. Kafin kirga 10 ki bacci, kafin kirga 200 kin tashi. Kuma zaki bani amsar duk wannan tambayoyin da na aike ki wurin shi ki samu mun. Fara kiran nambobi ya fara yi, tana har na saki fitsari dan na san wallahi ba zai zo ba. Wani irin firgitaccen mari ya yanka min. Har kin isa ki min fitsari a saman gado? Ni zaki bata wa daki? Da duka hannayena na rike kuma tuna na rintse idona dan bana son kallon duka irin wannan yanayi. Shaki min wuya yace, "Me yasa kike min fitsari a saman gado?" Sai na kashe ki, na gano ki ma munafuka ce ashe. Dama kin ce min sai kin dauki fansa a kaina shine kika zubar da ciki dama ko? Duk yana cikin daukar fansa. Zuwa wurin Yazid shi ma daukar fansa ne. Yanzu kuma kin dauke ni ma hukunci da ke za a hada baki ayi min asiri. Shine zaki rena min wayoyi a cikin bacci kike gani dan kin dauke ni gida humi ko? To sai na kashe ki. Ihu na fara yi amma ya rike min makoshi na fara kakari ina harbe. Duk yana cewa sai na kashe ki tunda ki ma munafuka ce. Na tsane ki sultana banza sultana gofi. Faduwa ne daga saman gado ni na riga shi zuwa ƙasa. Daga saman gadon ya zuro hannun shi ya rike ni. Allah ya bani sa'a na tashi da gudu ne waje. Ya biyo ni yana ihu mai tada hankali. Silbewa ne a kofar fita falo. Wata irin zamiya ya kawo ya rike ni na tashi da gudu. Wuka ya dauka a saman firiji ya jefe ni da ita. Sai da ta ciki bayana ta sauka ƙasa. Hannuna na mika ta baya na rike wurin. Da gudu na kangare falon ƙasa kamar biri ya sauko ta sama ya riga ni bayyana a cikin falon. Sai ihu yake na faɗin sai na kashe ki. Da gudu na koma sama ya sake biyo ne na cewa ba na son ki na tsane ki kuma sai na kashe ki. Tunanin yadda zan yi na fita na rufe shi nake yi. Dan idan har na fita waje haka zai bi ni yana ihu. To sai duk ya kama ni sosai kuma na rasa yadda zan yi na fita. Dan ta ko ina ya rike hanya. Tsayawa ne tare da durƙusawa na dukar da kai na ƙasa na rufe ido na cikin kuka na ce, "To ga na tsaya. Idan dai har mutuwa ta za ta sa ka yi farin ciki na baka fansar kaina ka kashe ni." Wani irin harbi ya kai min sai da na baya su ne kundin bala. Ina birkitowa na tashi da gudu. Ashe dai da gasken kashe ni zai yi. Saman bene na koma na ce zan faɗa in mutu. Ai ni ne zan jefa ki da kaina. Da gudu na sako ne waje kafin ya zo na ja kofar. Kai, sai na kashe kaina. Ni dai ban san yadda ake ba daga haka. Fashewa Sultana ta yi da wani irin kuka mai tada hankali. Da gudu mahaifiyarta ta shigo ta ce kin fara ibadar taki ko? Cikin kuka ta ce har abadan duniya ba zan daina kukan rashin Dikko ba. Ina son shi, ina son shi, ina son shi. Ina kaunar ka mutumina. Sai da ta sha ihun ta har ta gode Allah, sannan ta ce Dikko zamani mai zaman kanshi inji inna. Dan gayen namiji waye ajin farko, mai budewar ido da gogewar rayuwa. Ba zan gaji ba kuma ba zan daina kukan rabuwa da kai ba har abadan duniya. Sai da ta samu nutsuwa na ce, to ina Jidda take, ina Al'amin, ina Bello, ina Dadi, ina Amisti, ina labarin Sahura. Kin yi karatun boko ko kuwa a'a? Kin haihu da Dikko ko a'a? Dan naji a labarin naki baki min zancen karatu da haihuwa ba.
Da kika gudu kika zo gidanku, ‘yan gidan su Dikko sun zo kuwa? Ina Suwaiba? Ina matar da mami ta haɗa ki da ita wacce ta ba Suwaiba kwalba? Ina Mardiya? Ina Alajinki? Ina mutumin da ke kwakwale ido? An cire asirin ko a'a? Goge hawaye Sultana ta sannan ta ci gaba da cewa, to, ‘yan tsakar gida, a wannan gaba yana da kyau ku gane cewa yadda marubuciyar ta tsara labarin shi ne. Sultana ce da kanta take bawa ita marubuciyar labarin rayuwarta da Dikko. Shi yasa kuka ji marubuciyar ta yi mata tambayoyi a wannan gabar. To daga nan kuma Sultana za ta ci gaba da bada labarin rayuwarta. Mu je zuwa. Maman Jidda suna isa Kaduna da asibiti suka fara. Sai da aka wanke cikin Jidda tas don tana ɗauke da ƙaramin cikin Dikko wata 3. Maman Jidda ko bayan ta tabbatar da cikin ya fita, ta buga waya ta faɗa wa Momi ta zubar da cikin da ke jikin Jidda. Hankalin Momi idan ya yi dubu ya tashi, ta yi kuka kamar za ta yi hauka. Ta so a ce ko cikin ta bari dan idan ka haihu da namiji duk matsayin da ya kai da matakin da ya taka. Idan dai kuna da zuri'a ka more mishi. Dan duk ranar da aka wayi gari idan Dikko ya yi da kicimewa, ta ce ta aure Dikko sai ma a bata kashin bala'i. Dan ta ce tana ji a jikinta Dikko wani babban sa'a ne, kuma shi din hatimin nasara ne. Idan ta bar cikin ta haihu ita ce haihuwar za ta yi marana ba Dikko ba, amma abin da ya faru ya riga ya faru. Dikko ko da ta faɗa mishi bai jahilci lamarin ba, cewa ya Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi a rayuwar shi. Kuma ta faɗa masa maman Jidda ta tafi da ita za ta kashe auren ta aura masa mai takarar gwamna. Ya ce ai wannan ma ba komai bane ba. Idan ita rabon shi ce za su sake zama, idan kuma babu rabo shi kenan kawai. Bayan wani lokaci kuma maman Jidda ta zo ta yi wulakanci na ƙarshe, sai da ta zazzage auren Jidda hankalinta ya kwanta. Da Momi ta kira Dikko akan ya saki Jidda, cewa ya ai ita ce ta auro Jidda. Sai kuma ya sake ta ta zo daga baya idan wani abu ya haɗu ta da ƴan uwanta ta ce shine ya je ya sake ta. Ya yadda zai saki Jidda, amma rubutunta ya zama a sama, zai saka hannun shi daga ƙasa. Momi ita ce ta rubuta saki 3 kai tsaye ba tare da tunanin komai ba, ta kuma dora da cewa saboda maman Jidda ta buƙaci sakin Jidda dan za ta aura mata mai takarar gwamna. Bayan ta gama ta miƙa wa Dikko ya saka hannu tare da rubutawa. Ni Dikko Umar Dikko, na saki matata Jidda saki 3. Ina mata addu'a Allah ya bata miji nagari wanda ya fi ni. Tunda Jidda ta ga takardar saki ta yi kuka kamar ran da zai fita, dan ita kwata-kwata bata san haka za a yi ba. Uwarta ce ke cin kuɗin mai takara, kuma ita ta tabbatar mishi da za ta kaso auren Jidda ta bashi ita. Ita dai Jidda ta san tana son shi a da, amma tunda aka zo da zancen Dikko ta jingine shi a side. Bayan auren Jidda da Dikko, ita kuma maman Jidda ta cigaba da cin kuɗin shi akan za ta bashi auren Jidda. Ta cigaba da aske mishi aljihu ta kuma tabbatar mishi da sai ta kaso auren Jidda ta bashi ita. Shi kuma ya ji bakin cikin kasashe da aka yi akan Jidda. Dan haka ya bude bakin ATM ya rika yayyafa mata ruwan kuɗi. Sai da aka so auren ya ce ba zai aure ta ba. Shi ma idan ta ga wani haka za ta kashe nashi auren ta bashi auren ta. Kuma ya kara da cewa shi babu wata takarar gwamna da ya fito. Ya yi haka ne kawai saboda ya ga ita mai duniya ce. Ita kuma Jidda haka ta yi ta guduwa tana zuwa wurin Dikko, kuma haka take tarar shi a Abuja. Shi ne ya ce ta daina bin shi kada ta ja mishi shari. Ta ƙiji ta cigaba da bin shi. Ya ce to duk ranar da ya sake ganin ta wurin shi zai kashe ta ne kuma ya kashe banza. Mardiya kuwa tana tare da Jidda amma ba a gidansu ba. Ta koma gidansu da zama amma suna kulle tunda ana gari ɗaya. Mardiya ita ce ta raka Jidda wurin boka. Ana ci gaba da neman asiri akan Dikko ya shiga tashin hankali. Ya ji idan bai ga Jidda bai ji kamar zai mutu. Idan ta haɗo tsibbinta haka za ta zo wurin Momi idan ta ji Dikko yana gari ai ta barbaɗe. Momi ko bata ji komai ba don ita Allah ya sa tana son ƴan uwanta. Dikko ko a kula rigar shi. Ita ma dai Mardiya tana ta ƙara gyara nata kaimin. Amma har yanzu kamar suna tura agwagwa ruwa ne. Dan Dikko baya jin su, wannan jagwalgwalin sihirin nasu bai zo ba. Ban da labarin Al'amin, haka kuma ban da labarin Suwaiba, kowa ban da labarin shi, dan a gidanmu ne haihuwar farko. Na haifi namiji, kuma in gidansu Dikko suna jin labarin haihuwa suka zo suka kwace dan. Wai ba zai sha nonon karuwa ba. Sunan dadi suka sa mishi Umar Faruk, suna kiran shi Fafi. Haka Umar ya faɗa min. Kuma shine ya bani labarin saukar da Dikko ya sa aka yi min. Ina zuwa makaranta yanzu na yi JSCE, kuma tunda na je ban dauki position sama da na 5 ba. Dake kafin na koma sai da inda ta yi tsayuwa arfa wurin bani taimako da karatu na musamman a gida. Ina JS2 ne jarabawa da NJS3. Inna ta siya min mota nake zuwa makaranta da ita. Sahura ta rasu kuma da ni da Inna mun je gaisuwa. Kuma na je wurin ahalin babana a can ƙauye da ni da Inna. Kuɗin gado basu bani ba, sun haɗa gaba ɗaya sun cinye. Dadi dai shi ma rayuwar sai a hankali. Bello ko yana can yana fama da rashin lafiya, ni ban je ba kuma ban san abin da yake damun shi ba. To yanzu ina Dikko, ya mutu ko yana raye? Wani irin ihu Sultana ta darkaka daga haka ta ɗauke, ashe ba a tambaye ta Dikko ni kuma na tambaye ta. Cewar Jamila Musa. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Game da kuka sani idan labari ya zo kaɗan ko ya zo ba a kan lokaci ba, to akwai wani uzuri da ya tare ni. Wanda da zan ba ku sanarwa cewa labarin ba zai zo a yau ba, sai Allah ya kai mu gobe. Amma na ga da in yi haka gara in yi muku ko da babu yawa ne. Inda na iya bakin ƙoƙari na kawo wannan gabar, tunda an ce ɗan ci ya fi ɗan ciwo, da babu kuma gara ba daɗi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 63. Kada ku gajiya ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewarku a tashar tsakar gida. A yanzu za ku iya samun manhajar tsakar gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store. Shiga ɓangaren bincike. Rubuta tsakar gida. Sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin tsakar gida.
danna install domin sauke shi akan wayarka.